Yanzu misali, in an rantsar da abba gida nawa kake tunanin zaka ara mai? Ai abba gida tun jiya ma na Tinubu da abba gida suka turo na ba su aron kuɗi. Na aika da Tinubu tiriliyan 1, kuma abba gida na ba shi biliyan 4. Wannan kuɗin da na ba su na ce kyauta na ba su saboda Allah su yi wannan sun ishe su bikin rantsuwa. Gaskiya ne. Almajiri dan takarar Gwammaja. Shi an ce da azumi kai ba shi wani gwaggwaban abun nan, amma mutane ba kai mai wata guda nawa? Guda 200 ne. Allahu akbar. Wai Saudiyan ma suka ce wai ba taka bace. Wai ƙarya wai suka ce wai baka sai Saudiya. Suna ƙarya. Gaskiya Saudiya ta ce na siya. Kasiya biliyan nawa ba su kuɗin. Sarkin maka ya siya min na ba shi kuɗin Ka ba sai. riyal nawa ka siyan mai riyal nawa? Abin da na siya bonziriliyan gaziliyan